Ya mata, ya kai. Allah tun diga can fa, can. Shine na biyo ki kin tafi da zuciya. Ban ga zuciya ba. Kin tafi da shi mun ina son ki a baya mata ki gani mu. Ko ka fa misa ma saboda kai nayi. Aba gai. Allah kin zuni na dariya. Allah tun da aka hana ni koko na daina dariya. Allah kin kare ni wannan waka fa saboda kai nan. Shine na je na aure ta ni. Na siya dai kyauta kan mama na ba ma ai min fonish ne. Shine Allah ba ki ga na suka wulla ba. Na ga siyari da. Bare fada ba. Ta kalma na ma daga kallo. Na ba da fonish ne shine na saka wannan. Ka ba dinje yake ba. Allah Gai. Amma zan baki shawara fa. Ki je na biye yara Hausawa. Gai. A gajiya. A wuta ajiya. Wani kuma me zai ke ta faɗa miki tunda zuwa? Ni wai so na yi. Menene kuma baby? So kuma baby. Allah ni da ita budurwa ne kai. Kaji. Ya baby man tare shi. Ki sa abin ki da sai a hankali. Ni ne yaro. Kai. Kan ne baby roba. Kan ne baby roba. Wato kai bakin ka sai ka ce zunubi shine ka zo ka dauke ta ka tafi saboda ni ban da kudi. Allah ne zai bani kudi. Kuma in Allah ya yarda da ka kalle ni in mu hadu da kai. Fa wannan yaro fa ka gan shi baki ka to ne fa. Bari samun tafi dai. Allah ne na dawo.